A ci gaba da take yi na rangadi domin zagawa da kuma wayar da kan mata akan tafiyar Sanata Audu Soja a shekarar 2027, shugabar gidauniyar Uwar Matasa Foundation wato Hajiya Zulai Uwar Matasa ta isa unguwar Barhim inda ta tara dandazon mata waɗanda suke masu goya baya ga Sanata Audu Soja, inda ta jaddada musu cewa ɗan takarar yana tare da su kuma idan har suka bashi ruwan ƙuri'unsu a kakar zaɓe mai zuwa insha Allahu ganin ƙoƙari wajen ganin an tallafawa matan ta ɓangaren basu jari ko kuma koya musu sana'o'i domin dogaro da kansu. Dandazon matan sun nuna goyon bayansu ga Sanata Abdulaziz Yar'adua, inda suka nuna murna da farin ciki a wannan tafiya ta Mama Uwar Matasa. Sun kuma yi alƙawalin marawa ɗan takarar Sanata Audu Soja baya a kakar zaben shekarar 2027 idan Allah ya kai mu. Wannan abu da aka sanya ta jagoranci in Allah ya yarda mu ma muna bayanta, tana bayan Audu Soja. Insha Allah komi yake so in Allah ya yarda Barhin ya san Barhin. Ƙarshen rahoton kenan, Isa Sani, Randawa Media Concept.